Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan za ta yi ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Arda Güler a matsayin aro a wannan kakar. A lokacin kaka, Real Madrid dai ta siyi ɗan wasan mai shekaru 19 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce kan euro miliyan 15 a kakar da ta wuce, amma kawo yanzu ya buga wasa wanda ya kai minti 99 kacal a dukkanin wasa da aka buga a wannan kakar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ci gaba da neman ɗan wasan tsakiya na FC Porto Nico Gonzalez tare da yarjejeniyar da ta sa a dawo da shi ƙungiyar har zuwa shekarar 2025. Dan wasan ya sami kyakkyawan yanayi a kwanakin baya inda ya zira kwallo a raga kuma ya taimaka a wasanni biyu na baya-bayan nan, kuma an rawaito cewa Barcelona ta kalli wasan Nico Gonzalez mai shekaru 22 a gasar cin kofin zakarun Turai da Arsenal a ranar Talata. Ana ganin cewa kungiyar ta La Liga za ta iya dawo da shi kungiyar kan kuɗi euro miliyan 30. Ita ma kungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sha'awar siyan golan Aston Villa kuma dan ƙasar Holland Dov van Domsela a kasuwar kaka. Dan wasan mai shekaru 24 ya koma Aston Villa ne a watan Yuni kan kwantaragin shekaru 3 kacal kan cinikin kyauta daga FC20, amma yana da batun sakin sai da ya kai kusan euro miliyan 200 wanda Gunners za ta iya biya a kaka. Kungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a shirye take ta bawa dan wasanta na baya Alphonso Davies sabon kwantaragi wanda zai kai euro miliyan 13 a duk kakar wasa, amma har yanzu hakan bai yi wa dan wasan ba wanda aka bayyana dan wasan yana so ya kai euro miliyan 20 a kakar wasa inda zai koma kungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan hakan bai yiwu ba. Kwantaragin dan wasan na Canada a yanzu zai kare ne a cikin shekarar 2025, kuma an rawaito cewa Madrid na sa ido sosai kan abubuwan da ke faruwa yayin da suke neman karfafa dan wasan baya na hagu a kungiyar tasu. An samu ci gaba yayin da tattaunawa tsakanin Atletico Madrid da dan wasan tsakiya Koke akan sabon kwantaraginsa. Cewa dan jarida Fabrizio Romano, Atletico Madrid dai sun ba da fifiko wajen tsawaita kwantaragin kaftin din nasu, kuma a rawaito cewa a yanzu suna da ƙwarin gwiwar cin yarjejeniya nan ba jimawa da dan wasan mai shekaru 32 wanda a halin yanzu ya rage masa watanni 3 akan kwantaragin sa na yanzu. Ya fara kungiyar ta La Liga ne tun matakin karamar kungiyar su tun shekarar 2000 kafin ya fara buga wasa a babbar kungiyar tun a shekarar 2009.